Kawu ɗan sarki a cikin wannan waƙa tasa ta ku zo mu gani. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shiri namu na yau. A yau shirin namu ya ɗauko mana Kawu ɗan sarki wanda ya kasance ɗaya daga cikin fitattu, shahararru kuma ƙayatattun mawaƙa na harshen Hausa. Na fi tabbata da lallai zahiri wannan waƙa ta Kawu ɗan sarki za ta zo muku a cikin wannan shekara tamu ta 2023 da yardar Allah, kuma a cikin watan uku 15 ga wata. Na fi tabbata da lallai zahiri wannan waƙa ta Kawu ɗan sarki ta zo mu gani za fa a yi ta, sannan kuma za ta ba da kala. Haka zalika kuma za ta ja kunnen mutane da dama, sannan kuma daban-daban. Wannan waƙa ta zo mu gani Kawu ɗan sarki zai sake ta ne a cikin wannan shekara tamu, sannan kuma waƙar za ta dogu. Bari mu ɗan sa muku zuman ta ɗan kaɗan domin ku ji, amma kafin nan muna masu roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alama na ƙararrawa domin ci gaba da saduwa da shirye-shiryenmu akai-akai da zarar mun ɗaura. Na fi tabbata da lallai zahiri Kawu ɗan sarki a cikin wannan waƙa tasa ta zo mu gani to fa za ta yi abin da ake buƙata, sannan kuma za ta ba da kala. Haka zalika kuma za ta ja kunnen dubbannin miliyoyin mutane. Haka zalika kuma za ta ja kunne ba kaɗan ba. Na fi tabbata da lallai zahiri Kawu ɗan sarki yana matuƙar taka rawar gani 100% a kan faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, inda a fannin waƙoƙi ne na harshen Hausa. Na fi tabbata da lallai zahiri Kawu ɗan sarki ya ɗan lafa ne a kan wasu cece-kucen da ake yi, ko kuma wasu ce sun fara wani ya fara jin tsoro. A'a, Kawu ɗan sarki yana nan cike da farin cikin cewa zai kawo muku zafafan shirye-shiryensa akai-akai, domin fa farin cikin ku shi ne nasa. Kar dai ku manta da yi mana sharing bidiyo namu ya zuwa group da kuke da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da na Instagram, domin hakan yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da zubo muku shirye-shiryen masu cike da faranta muku rai akai-akai da zarar mun samu. Haka zalika kuma mun ɗaura za ku ji shirye-shiryenmu cike da farin ciki da annashuwa. Kar dai ku manta da yi mana like da comment da yabawa shawarwari cike da amsar su, ko kuma in ce abubuwan da kuke da buƙata, ko kuma mu ƙara ko kuma mu rage, duk ku yi mana a comment, mu kuma za mu ƙoƙarin gyarawa. Na fi tabbata da lallai zahiri Kawu ɗan sarki yana ɗaya daga cikin fitattu ingantattun mawaƙan da in dai har sun doka waƙa fa za ka ji ana matuƙar rububinta gami da ƙaunarta. Mun gode da kasancewa da kuka yi tare da mu a halin yanzu. Hakan ya matuƙar faranta mana rai, sannan kuma ya matuƙar ƙawata mana lokacinmu da kuka yi haƙurin ba mu lokacinku na sauraron mu a wannan lokaci. Kawu ɗan sarki a cikin wannan waƙa tasa ta ku zo mu gani. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shiri namu na yau. A yau shirin namu ya ɗauko mana